To jama'a barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ka takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Yayin da Zimbabwe ke fama da matsalar tattalin arziki mafi muni a cikin shekaru 10, masu zanga-zangar da gwamnati ke marawa baya sun ɗora alhakin lamarin akan Amurka da tarayyar Turai. Wasu iyalai 'yan Vietnam sun ce watakila akwai 'yan uwansu daga cikin mutanen da aka gano a mace a cikin wata babban mota a nan Ingila. Yayin da matasa maza ke ƙara zuwa ana musu dashen gashi don bunƙasa ƙimarsu, za mu ga irin haɗurran da ke tattare da yin hakan. Magoya bayan gwamnatin Zimbabwe sun bazama kan titunan birnin Harare don kokawa da takunkumin da ƙasashen duniya suka sa wa ƙasar shekara da shekaru, wanda suka ce shine janyo taɓarɓarewar tattalin arzikinta. To sai dai in ji masu adawa da shugaba Mnangagwa yana ƙoƙari ne kawai ya karkatar da hankula daga irin kasawarsa wajen magance matsalar. Ga Nura Makwashi Muradin da ƙarin bayani. Cikin matsanancin zafi, magoya bayan jam'iyya mai mulki sun mamaye titunan babban birnin kasar Harare domin yin tur da matsalolin tattalin arziki da ke ci gaba da karuwa a kasar. Suna Allah wadai ne da sabbin takunkumai da Amurka da kuma tarayyar Turai suka sanya wa kasar. Ba mu da kayan aiki da kuma magani a asibitocinmu dalilin waɗannan takunkumai. Mun fito ne a yau domin a saurari kokenmu. Tun farkon wannan karni ne dai gwamnatocin yammaci suka sanya takunkumin hana zirga-zirga da kuma rufe kaddarorin sama da jami'ai 100 'yan jam'iyyar Zanu PF da kuma na wasu kamfanoni a Zimbabwe. Har yanzu dai bankuna da kamfanonuka da kuma kamfanonin harkar ma'adanai a kasar na ci gaba da kasancewa a cikin waɗannan takunkumai. Gwamnati ta ce bata sunan da manyan kasashen duniya suka yi masu ya shafi kimar gwamnati da ma kamfanoni ta fuskar karɓar bashi. Hutu ne dai don barin mutane da yawa su halarci taron, to amma da yawa sun ƙaurace masa. Ana dai matukar takaddama kan batun takunkumin a nan. Jama'iyyun adawa sun ce gwamnati ta yi ƙoƙarin kauda hankali daga gazawarta kan bullo da sauye-sauyen da suka kamata. Ƙungiyoyin EU da Amurka sun haƙaƙe cewar suna harar wasu mutane da kamfanoni da ake zargi da cin hanci da kuma keta haƙƙin bil'adama ne kawai. Sannan kuma sauye-sauyen siyasa da kuma tattalin arziki na haƙiƙa ne za su sa a cire takunkumin ba gangami ko zanga-zanga ba. To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wasu iyalai 3 'yan Vietnam sun hito fili sun ce watakila akwai 'yan uwansu daga cikin 'yan ciranin nan 39 da aka gano a mace a cikin wata lori mai kankara a gabashin London shekaran jiya Laraba. Tun farko dai 'yan sanda sun ce sun yi amannar matattun 'yan China ne, to amma iyalan wata mata 'yan Vietnam mai shekara 26 sun ce ran Talata da dare ta aika musu saƙon cewa tana siƙewa. 'Yan sanda sun kama mutane 2 namiji da mace akan lamarin, kuma har yanzu suna tsare da direban lorin. To ana da fataucin jama'a ne akai-akai a arewacin Faransa inda ake amfani da manyan motoci don yin fasa kwabrai 'yan cirani daga sansanonin Calais da Dunkirk ta yankin ruwan Ingila. BBC ta zanta da wasu mazauna sansanonin don ƙarin bayani. Ga rahoton Rukayya Faruk. Sansanin Futok da ke daura da Dunkirk waje ne da zaka jima akan layi domin makalewa a babbar mota da ke kan hanyar shiga Birtaniya. Mutuwar mutane 39 a babbar motar da aka kama a Burtaniya ta sanya kowa a nan ya firgita. Abu ne mai wahala sosai. Sarbars da matarsa mai ciki wata 8 sun iso nan ne makon da ya wuce daga Iraki. A halin yanzu ba su da wani zaɓi illa su dogara da masu fasa ƙauri saboda tsauraran matakan tsaro a wannan wuri. Sai dai ba su san hatsarin da suke fuskanta ba. Duk abin da suka ce maka baka da zaɓi, dole ka bi maganarsu domin ka tsallaka zuwa Burtaniya. Mutane ne masu hatsarin gaske, don haka dole ka bi umarninsu a lokacin da kake mu'amala da su. Wata mata ta sanar mana cewa numfashinta ya shaƙe a lokacin da take ɓoye a wata babbar mota. Shi ma Taish ya so tsallakawa ta wannan hanya, to amma jami'an tsaro sun bankaɗo shi a dukkan lokutan. Muna kan siraɗin mutuwa ne. Idan muka koma ƙasarmu mutuwa ce. Tsallakawa ta wannan hanyar ma akwai hatsarin mutuwa kamar yadda mutane 39 suka mutu a Ingila. Dubban mutane ne ke mutuwa a ƙasarmu.
A ganina mutuwa ce mai kyau fiye da yadda ake mutuwa a ƙasarmu. Masu fataucin jama'a na karɓar kimanin euro 10,000 kan mutum guda da yake so a tsallaka da shi zuwa Birtaniya. To amma ba tarin kuɗin ne matsalar ba, illa hatsarin rasa rai a mota ko kuma cikin kogi. Zancen gaskiya ba mu san menene mafita ba. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jam'iyyar BDP mai mulki a Botswana ta lashe babban zaben kasar. Ta samu kujeru 29 a majalisar dokoki kuma ta lashe kashi 51 cikin 100 na ƙuri'u. Babban alƙalin ƙasar ya sanar cewa shugaba mai ci Mogwesi Masisi zai ci gaba da jagorancin jam'iyyar da ke mulki tun 1966 lokacin da Botswanar ta samu 'yancin kai. Indonesia ta hitar da rahoton ƙarshe kan hatsarin jirgin saman Lion Air na bara, inda mutane 189 suka hallaka. Rahoton ya ce an samu kurakurai da yawa, ciki har da wajen tsara jirgin na Boeing 737 Max da kuma laihin matuki. Watanni bayan haka wani jirgin na Max ya kuma yi hadari, wanda hakan ya sa aka hana dukan jiragen tashi. A nan Birtaniya ana tallace-tallace na dashen gashi don jawo hankulan matasa maza. To sai dai a wasu lokutan wajen neman gida aka rasa ido saboda mummunan sakamakon da aka iya samu wajen dashen gashin. Wannan ne yasa kungiyar likitoci masu dashen gashin ta yi kiran da a ƙara bullo da dokoki don ƙayyade sana'ar. A dai rahoton Sani Ma'azu Kacako. Sunana Jerry kuma an yi min dashen suma a shekara ta 2015. Zancen gaskiya aikin bashi da daɗi kwata-kwata. Jerry ya fara samun kwakuyewar suma ne tun yana wajen shekaru 20. Wata talla a jarida ce ta sa shi kashe fiye da dala 15,000 don aikin dashen. Shin ko waɗanne irin albishir wannan talle ya yi? Asibitin ya yi min alkawarin su ma za ta cika kaina. Ko ka gamsu da sakamakon? Ina ganin aikin su ya fita daban, kawai dai aiki ne mai cike da ban tsoro. Jijiyoyin da suka lalace suna nan bangaren sama. Aikin zai sa ka ji kamar kwakwalwarka ta tsaya cak a tsawon wani lokacin. An yi kiyasin cewa 1 cikin 5 na maza a Birtaniya na samun kwakuyewar suma a lokacin da suka kai kimanin shekara 20. Na gano cewa abu ne da ya zama ruwan dare kaga mutane sun haike wajen neman a yi musu aikin dashen suma tun suna da karancin shekaru. Haka kuma abu ne da ya zama ruwan dare ga wasu fitattun taurari da suka hada da 'yan fim da 'yan wasan kwallon kafa. Dr. Besam Farjo ya bayyana cewa ana tuntuɓarsa a lokuta da dama domin aikin gyaran dashen suma. Shi dashen suma ko ma wani irin salon aiki aka yi ya dogara ne kan ɗago tushen gashi daga ƙarƙashi zuwa saman fatar kai. Sai dai kuma idan aka ɗago gashin yayi yawa to ana samun raunuka da kan bar tabo a kwanyar wadda aka yi wa aikin. A asibitin Dr. Farjo da ke Manchester ana yi ma wani aikin dashen suma ne. A yanzu muna kan gabar da za a tantance wani irin tsarin dashen suma za a yi masa. Mun tsaga wasu 'yan kofofi a fatar kwanyarsa cikin hikima. Sannan mun karkata tsagar da kuma nitsawa cikin kwanya. Wato ta haka ne ake iya samun matsalar aikin kenan? Ta haka ne aikin dashen suma kan iya samun matsala. Akwai wasu asibitoci da dama da za ka samu ba likitoci ne ke feɗe fatar kwanya a lokacin aikin dashen sumar ba. Wasu ne daban da ba su da ƙwarewar aikin likita ke wannan aikin. Akwai buƙatar samar da wasu matakai domin kawo sauyi kan wannan tsari. Ta fagen wasanni kuma yanzu haka ana karawa tsakanin Leicester da Southampton a gasar Premier League. Kama aje hutun rabin lokaci, Leicester ta ci ƙwallaye 5, Southampton kuma na nema. Gobe kuma Manchester City tana daga cikin waɗanda za su fafata inda za ta tunkari Aston Villa. Za a kuma kara goben tsakanin Chelsea da Burnley. Ran Laraba ne dai Chelsea ta lashe Ajax a gasar Champions League. Shugaban FIFA Gianni Infantino ya kare shawarar da suka yanke ta baiwa China izinin shirya gasar cin kofin duniya ta club a 2021. A cewa Mr. Infantino aikinsu shine su samu wanda zai karbi bakuncin gasannin kwallon kafa ba wai su binciki batun kare haƙƙin ɗan adam a ƙasashen ba. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke sai an ku daga nan London.